zuwa. Lallai ma wannan. Ina za ka? Ya ce ma ina za ka? Ina san za ka biya. Ai, ina zai ka kuwa. Kuma magana na ka je da wani kai ba ko mai. Ba ban gane ba ko mai. Ban gane ka duba fuska. Na. Aiwa kanka. Wai uba bai mutane. Ayo.